har abada ba ga tafiya ta. Tsaya mana. A ka Wannan tsaya. san mace amana bane ba. Aboki ya gamata ka. A ka tsaya mana. Me ya faru? Ina ta ce ma ka tsaya. Ka tsaya shine kai banza da ni. Dole ne banza da ke. Saboda wancan dan bakin cikin ya bata min zuciya. Me yake faruwa wai? Komai ma ya faru na ga yanki shine sanadiyar sani a cikin wannan damuwa. Na ce ni ka gaya me ke faruwa ka yake. Ba zan iya gaya miki ba ki yi haƙuri da Allah. Abinda kika min ma na gode a saka. Me sunanka? Sunana Dondare. Sunana Zainab. Nice man yayi kyau. Ko zan samu contact ɗinka? Ba da yawa. Sai mun yi waya. Na gode sosai sai an jima.